ne bindiga hannunka ko arbe ka ni ne wanda zaka ci amana ace ana ce ni zaka ci amana ace bindiga hannunka idi kama hanya kai tafiyanka idi ba biyan bukata bace an ci amanar taka mutane nawa ka sa maka kashi rankai dade in ka bar shi a raye na san sai ya kashe ni kai ma ka kula da shi na rantse ma da Allah ko ya kashe ni sai na kashe kai idi ka sani cewa na gama da kai ita biyanka ma da jahannama Ina za ka yi? Kar ka damu ba. Ya za ka can kwanta da hankali na kashi ka riƙoƙin daji da ni. To ina ganin mutanen da na sani.
ke zuba da kanin kowa. Na riga na ji bayanan komai a kanka. Kuma zan dauki mataki daidai da abin da ya kamata insha Allah. Ka dubi girman Allah. Kai gidana na ban maka. Saka da. Ka kyale ni ka dubi girman da Allah dan Allah baka kyale ni. Ka kai mana komai. Amma wannan daji da ka shigo da ni akwai bayani. Wallahi akwai bayani a cikin zuciyarka da cikinka. Kwantar da hankalinka baba kanka da. Dakin kwata da hankali. Dakin kwata da hankali. Zan yi maka aikin da baka taba tunani ba. Tashi ake gumi. Ka kama mota ka kulli. Dala ka bude mini mota. Ka bude mini mota ba. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Sauka sauka baba sauka mu je da Allah. Don Allah. Ka sauka mu je mu yi magana. To. Da ka ce magana. Je mu je mu je. Ban san nan ba. Mu je ba. Kun wani ya ce Ko mu je nace. Idan ba ka je. Ko da kuma. Kasa yaro ya kashe abokinka amininka yaga yar wajenka yana so dan karya tona maka asiri shine kace zaka bari ya aure yarka dan karya tona maka asiri ko har kasa su suka ji suna nema su kashe min kani ah wato baka da bakin magana ba zaka iya tsaye da su ba saboda kar su tona ma asiri shi yasa naki in kai ka ga hukuma dan kar wani ya zo yayi belinka ka fita saboda barin irin ku a doren kasa bai da wani amfani barka ji ka ji abin da kike da matan da daga dandaban nan ya makalewa alhaji ya san ba su kwashe da lafiya ba shi ma kuma alhaji tun san da suka hada dandaban nan shikenan komai nashi ya canza to ya zai hajiya sai haƙuri kaddara ta riga fata kawai a ci gaba da mai addu'a Allah ya ji kan alhaji Alhamdulillah. Ya. Ya ake. Ina cikin farin ciki. Gaskiya. Ka taimake ni. Yayi ban san da abin da zan saka maka ba. Gaskiya ne, kar ka damu. Ai ba dan wani aiki da ya taso ba ma, zamu je bakin boda. Da ba zan koma barikin ba ma, har sai naga ka samu sauki kai, sai naga an daura auren naku ma zan bar gari. Nagode ya. Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah. Allah kai ka lafiya. Amin ya. Kuma idan da kai lafiya. Amin ya Allah. Amma fa na yi mamaki. Lokacin da yake shi kadai zai tafi. Idi ya kama shi. Abin ya bani mamaki. Yana zuwa karabin diga kawai naji.
ni ma na ranta a nakari yanzu dai abin da ya faru ya faru inda ya wuce idi tun daga ka ya kamata dama akai cokali dama kowa da zamanin sa gaskiya ne idi sharadi guda daya wannan gwamnatin ba gwamnatin guda bace ina jan kunnan ku ku kiyaye ku kuma ankara ku kuma tara ana haka yi duk duniya